A da ban san menene shauki ba, kuma ban san tsananin bege ba. Ban san yaya ake jin jazaba ba, duk sai a dalilin haɗuwata da kai. A cikin kaso 100 na matsayin raina da kuma zuciyata, 99 duka akan ki ne. Don haka inda za a ce kowane mutum zai zo min da fuskarsa a ɗaure, amma kuma naga take a sake, zan ce kalas, saboda murmushinki kadai ya ishe ni rayuwa. Inda a ce kowane ruwan duniya zai zama madara, kuma a ce ta zama mallaki na, to ba za ta gamsar da ni ba, kamar yadda madarar soyayya ka za ta gamsar da ni. Haka kuma inda a ce kowane ganyen bishiya zai koma turare, a ce kuma duka mallakata ne, kamshinsu ba zai gamsar da ni ba, misalin kamshin da nake ji sa'ilin da zuciyata ta yi siti da taki. Ruwan soyayyanka da yake kwaranya a cikin zuciyata yayin da muka yi siti da juna, daɗinsa da garɗinsa ya fi zuma. Sai dai yaushe ne za ka shayar da ni, idona yana kallon naka. Kamar yadda kike muradina, ni ma haka nake muradinki. Shi sa nake fatan na sadu da ke, na yi tozali da kyakkyawar fuskarki mai cike da kurjini da kuma ƙayi. Amma yaushe ne ban sani ba. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin da ciki ya balla, dole ido ya zo ya balla. Na ƙara jinkiri, dole iluhu yaron ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Tunani